an yi dace. Sunana Abba Bakaji. Ni ne Abba Bakaji. Bakaji. Rama wajen ki na zo. Dama baki daina kula wannan yaran ba. A hannu ka ganna an taho da ni ko kuma a ka ga baki na da alamun bulumbuti tunda ni yaro ne. Idan baka bar wurin nan idan ba sai na bazar da kai ba. Kai ƙarya kake sau. A lafiya dai Allah ni nake yi a ce nan mota ce. Ko mu haɗa mu zugar. Allah. Wa na kama. Cika ni. Nura zoɓo ya zo ya kwace ka. Bana faɗa ran jama'a. Wallahi sai mun ci gaba. Bana faɗa. Ni wannan layin ma da nake gani na mai hankalin ya tashi yake. Me amfanin cutar da talaka? Lomo da bulodi. Special attention of everyone. Me amfanin ki a nan gidan banda ta da husuma. The popular company of the world, Mai Sana'a Entertainment. Ati. Yana kamar ni? Ka san kalmar da ta rika fita daga bakinka. Allah sarki inna ashe da ranta za ta ga wannan. It's presenting greatest movie. Aure ne ka ni nan. Ko baka san mutuncin matan aure ba ko? Kaina ba zai iya dauka ba. Karamar kwakwalwa ce da ni. Da wa kake yi? Duk sati na kan yi wa kaina tsaki. To sai me? Oh. Saboda Allah ba. Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga sangartacce. Wani kalan hauka ne wannan? Kaga wani abinci yayi kama da abincin mutum daya? Saga. Allah ki haƙuri hajiya makwaraɗiya ce ta ja. Saga sangartacce. He's a wicked person. Saga. He's a terror one. Police, arrest him. Watch out of this great movie. Saga my guy. Saga. Daga yau sunanka Saga. Sangartacce. Saga sangartacce. Baba, mai gidanmu ne yake son yarinyar nan zai aure ta. Ina yi ne. Dan bidin ne ni. Nes. Lomo da bulodi. Saga sangartacce. Lesson. Saga. No. Saga. Comedy. Saga sangartacce. Lomo da bulodi. Wannan ba na son ku kasa a gwiwa. Yau an ci nama an koshi kowa sai ya shiga ya je ya daure jikinsa. Shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya. Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga. Wannan su haulaka yalka hakuna su. Saga. Produced by Salisu Arziki. Executive producer Usman Mejiri. Assistant director Hamisu Yusuf Ayagi. Kai zan yi dasu kai aka wanke. Sai na da dai zan yi gayadi. Directed by Awal D ya kasai. Zamu tada fitina. Ango Debo Shokiman kai. Ango Debo Shokiman. Ango Debo Shokiman. Ango Debo Shokiman. Yawa. Ga shokin ango. Amarya tana ina tuku. Tana gida ranka da lafiyar ta kalau. Allah so ka ta tare. Saga sangartacce. Coming soon.